Yawwa Musa, alhamdulillah. Na ji daɗin ganin ka. Ina zaki je haka sai faman sauri kike haka duk kamar hankalin ki a tashe. Alamin nake nema. Kin ga ki tsaya ki faɗa min me yake faruwa kike neman alamin haka? Ki duba ki afujajen haka. Ina alamin yake? Me yake faruwa? Kina ta gaggawa ki gaya min me faru? Ba ni da lokacin da zan tsaya maka wani bayanin ko ma menene yake faruwa, kawai ni ka gaya min ina alamin yake. Kin ga na ji zan faɗa miki inda alamin yake, amma fara faɗa min me yasa yake neman shi da hankalin ki a tashi haka. Dukan kuma munafukai ne, ban da wani magana da zan tsaya an gaya min, kawai ni ka gaya min ina alamin yake. Ni zan miki wani burki akan alamin? To shikenan naji. Kin ga ki kwantar da hankalin kai ki je ki aikata wani abu da zai je ya dawo ko ya zama wani gagarumin barna ko wani abu zai janyo masifa dan Allah Farida. Na gaya maka ba ni da wani lokaci da zan tsaya in yi maka bayani, na rantse da Allah yanzu idan dai ba a nemo min alamin ba ko in ban ga alamin ba wallahi sai na tada musu da hankali. Yanzu haka ma hanyar gidansu ne, wallahi sai na musu abin da ba sa tunani. Kin ga mahaifiyarsa ko ma me zai faru ya faru, ko ma me zai faru ya faru, duk inda alamin yake a faɗin duniyar nan wallahi sai na nemo sa, wallahi sai na nemo sa. Ni dai na dai gaya maka wallahi sai na nemo sa. Wai me yake damun ki ne? Kwana biyu na ga dukkin canza, me yake faruwa? Ummi, ke dai bare kawai. Daman haka halayyar maza yake? Ummi, faɗa min kaɗan daga cikin halayyar maza wanda ni ban sani ba. Maza? Ai bari ki ji, namiji kamar kuli-kuli yake idan ya faɗi kuli. Namiji kamar kunama yake. Idan muddin kuka haɗu da shi kafin ku rabu sai ya ɗanɗana miki wannan ƙarin nasa. Namiji kaɗan da barin faɗa miki kaɗan daga cikin halayen maza. Idan kuna soyayya har muddin kika nuna wa namiji kina son shi da yawa, tun kafin nan lokacin ki nuna mishi kina son shi da yawan nan zai nuna duk duniya da ke yake ji. Amma da zaran kin nuna masa kina son shi da yawa dole sai an samu wani problem. Shine kaɗan daga cikin halayen maza. Muddin na kama alamin da ɗaya daga cikin halayyan nan da kika lissafa muku, na rantse da Allah ba zan kyale sa ba, ba zan rabu da shi ba saboda ina matuƙar son sa kuma ina matuƙar kishin sa. Ina gudun wani abu ya faru tsakanina ni da shi saboda zan aikata abin da ba shi. Me za ki aikata? Ummi kenan, ke ne bara kawai.